ka ci uwar wancan dan iskan. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Dodo dai aiki ya kare. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Sarki Allah gatan bawa to mu ma shine gatan mu. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Linzamin talakawa kaura to kai ɗaya sai kai kare. Bauchi ta kaura ce koyaushe. In ka gama ka aje mana naka a shugaban kasa sai mun bi ka. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Bala Muhammad ka daga tuta can na gaban zana ta waye. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Hausa Fulani na ƙaunar ka tun daga birni har da na ƙauye. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Mai mata da mazan aikai ne kaura ka zama mai rinjaye. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Yau na doka gida na siyasa sai na kirawo babban fati. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Babban fati ne PDP ya fi gaban fatin yan wawa. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Sun mana mulki sun kashe Bauchi ga kaura kuma yau ya gyara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Harkar wuta da harkar ilimi har ruwa kuma yau ya gyara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Harkar security ga noma duka a yau kaura ya gyara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Hanyoyi har da kwalbatoci kai da zuwa kaura ya gyara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Albashi na ma'aikatanmu ai da zuwa kaura ya gyara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Shi ya biya bashin salarinmu har na wata biyu ma ya kara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Mai magana ɗaya ba wani sauyi shi ya faɗa ya cika la shakka. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Ya Allahu ya baka mulki ina ka samu kan fatanmu. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Abdullahi Bello Badejo shi ya ce in gaya maku sabon kayya. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Kaura uban su goje fitacce kafo gaban wancan taigis kai. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Allah dai ya wadan o'o kaza mai ci kawai ta goge baki. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Allah ya wadan baba na hudu wannan mai san da baya. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Domin ba shan ta ɗaya yake ba sai dai ya zo ya bai wa yara. Bauchi ta kaura ce koyaushe. Bauchi ta kaura ce ko yaushe dole a bar masa sai dai Allah. Ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala Muhammad gwamnan mu. Ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a Bauchi. Tafiyar ta fita ta fi kenan na gaba ya gaba ba sarewa. Ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala Muhammad gwamnan mu. Ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a Bauchi. Tafiyar gaba ta tafi kenan na gaba yayi gaba ba sarewa. Da fari na sanya makage kalibu wanda yake badawa. Almaliku babban sarki da izininsa muke walawa. Alhayyu almuhaiminu Allah sai da nufinsa ake mallakarwa. Haske a yau ya bayyana Bauchi mu a gare ka muke godewa. Umbe bala Muhammad gwamnan mu mai damarinsa da makwancewa. Da bai gaba baba mai magana ɗaya ba canzawa. Ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala Muhammad gwamnan mu. Ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a Bauchi. Tafiyar gaba ta tafi kenan na gaba yayi gaba ba sarewa. Ƙara shirin da mara zakin ji ya kaci umarsa na jikan aya. Nasarar Allah ta tabbata kaura guda ɗaya tamkar gayya. Tafiya dai ta tafi kenan dole su wasu zauna baya. Maganar kome da makoma kar mu sake mu bi hayya hayya. Wai goje uban kaura ne to ka ji dan iska mara kunya. Kaura ne uban su goje in baka sani baka je kai tambaya. Ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala Muhammad gwamnan mu. Ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a Bauchi. Tafiyar gaba ta tafi kenan na gaba yayi gaba ba sarewa. Kai ka ayi man gani mai shaida gwamna a Bauchi muna godewa. Yau ga shi ɗaukakar ta ɗaukaka ga makiyanka suna tabewa. Mulki ka yau cikin adalci kaura ka zautulin dafawa. Ko a siyasar ka ɗara taso ka zama wata abun dubawa. Na san shiga garin mazanin zaki da an tafi ba dawowa. Ka ɗara ma masu hayya hayya wanda suke ta shirin fatawa. Ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala Muhammad gwamnan mu. Ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a Bauchi. Tafiyar gaba ta tafi kenan na gaba yayi gaba ba sarewa. Wancan da ke ta soke buruzo lamuransa kawai yaro ne. Wai ya ce shi ne na gaban ka duk maganarsa rashin kunya ne. Can ma da so mai oyoyo ko a cikin tafiyar zoko ne. Kaura ka fi sanin so ko a jihar mu bala gwamna ne. Dan na ji Hausa na ta bayani
nasara da nufin Allah ne shi ba ya rena al'umma ta yi tun asali na sama ta ne mulki akai cikin jarinta tuntuna mun kula mai himma ne ya gyara inda kowa ya bata tun da rubansa na mai hikima ne ga talakawa na walawa tun da ruban mu na mai azaba ne kaura aka yi birni da kauye gashi su suna kunku ne ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu abuci Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. duk juma'ar da za ta yi kyawo tun daga laraba kan gane ta ko shekara guda bai yi ba duk daraja ta maya a likinta farko ya haɗa kayan namu birni da kauye maza har mata hausawa har mata fulani martaba ta maya ririta ya ɗarawa masu kayan maye wanda suke lalata jihata sun bata kaura ya gyara ga jama'ar zamana godewa Ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. cikin tikar gwamnan fansa ai gabakar da aka shi jihar kai dan fulani mai hankoro karka sake ka maza wa shirin mu ku yan kano ku ba mu gudun mu wanda kuka dauke wa jihar mu ku yan wanda ku koma garin ku dan na gida shi ke mulkin mu kai wancan gwamnan dan kogi sai ka tsaya ka biya mu hakin mu wai ina na yau na ya boya wanda yake kabe jama'ar mu Ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. na zo kan maganar mu ta fati masu kira a guje tafiyar mu tsohon ciya makaya asara gashi a yau kayo biyu babu ba ka ka tsuntso ba ka ka tarko yau ka da hoto dunga na kaibu ka sanatoci masu adawa har so uku su kai ta gudun mu ina adawar ta ku ta kwana a ga kaura shine gwamnan mu yau kuma shine zai maimaita kan maganar alikin ta jihar mu Ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. mai dogaro madagara ta gira kai ku kira shi kawai yaran mu mai dogaran ya gagari gado mai damarar ya kashe tafiyar mu bayan mu mun ka taimaka mai a baya sanda yana layin mu yayi butulci ya ki biyayya gashi yana ta harin kirgar mu wai an kira shi baban kaura da shi ake zagin tafiyar mu da kai da wanda suke zagin mu ta kutumar kwal kai ha Ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. ƙara shirin ka yana kan daidai kaura bala muhammad gwamnan mu ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi tafiyar ta fita ta fi kenan na gaba ya gaba ba sarewa Ƙara shirin kai na kan daidai gaura bala Muhammad gwamnan mu. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. ba a yi kamar ka ba kaura tun da ake gwamnan mu a bauchi Tafiyar gaba ta tafi kenan da gaba yayi gaba ba sa arewa. tafiyar ta fita ta fi kenan na gaba ya gaba ba sarewa